su haka yake man sagir duk lokacin da wai kaga wani wai yana kallon wani walakantacce wani duk wadda kaga ya fito a wata kabila Allah ne ya kaddara ya fito a wannan kabila ba wadda aka bashi takarda ya zabi wani yare ne shi ba wadda ya cika takarda ya zama a family kaza zamansa a kabila kaza ba ta waya bane a kansa zamansa dan gari kaza ko dan kasa kaza ba ta waya bane in ya lalace wasa wani abu ne daban amma ba zamansa wannan kabilan ne yasa ya zama kaskantacce ba sannan kai kanka wajen mu'amala da mutane ka dinga lura da wadda yake karrama ka a idonsa da wadda yake walakanta ka akwai wadda duk mu'amalan da kake da shi da wannan kaskancin yake kallon ka to me zaka nema abunsa